tafiya baba zaki mai ban tsoro ga miji babba ka baiwa maza horo to ga sarari waye bai iya dokin ba da musa ga kura ga zaki waye a gaba sai da bage nake magana zaki namijin gaske ga dodo wanda bai san raini ba sabon sarki ne ya Allahu ya kare ka sai da bage tsarin kuma ya shiryo tsarin ka daban yake in ka bayar ya bayo mai san jama'a kake sarki na dan babba tafiyar ka daban take giwa sai ki musannu ga dodo da musa sai ki musannu ga kyauta inda rai da rabo sun ja kaja suka bar maka ba dan Allah ba me karya shirin in karan kusa banga alama ba me fada da kai zaki banga da riba ba ga dodo mai baza yanga ba sai da bage gwanina sabon sarki babba sai da bage na san mai san manzan Allah ne tafiyar ka a lafiya ta ka sannu ubangida in sabon sarki kake dinkin lafiya na maka marhaba maza ka lafiya dawi sa'adan ka daban yake sitirar ka daban take kai fadar ta ka daban take gaskiya da rikon amana wannan tabbas ka rike kai buhu na kaya kake mai tankawa bar shi da sassake sabon sarki yake ɗan lafiya hakika mun rike mai san jama'a yake tabbas kowa yau duka ya rike salisu rake mai isassu ne ma na rike mai wakar ka sabon sarki Allah ya tsare sai da bage muje shakundum sai da bage ka taka lafiya ga bujimi na bujin sama maliya sabon sarki kake ɗan lafiya mu ne maka addu'a sabon sarki kake ɗan lafiya mu ne maka addu'a shakundum sai da bage ka taka lafiya ga bujimi na bujin sama maliya sabon sarki kake ɗan lafiya mu ne maka addu'a to bismillah rabbi ubangiji mai dare rana yayi safiya ya Allah ka rade mai da lafiya amin kare mai da lafiya ka tsare sharrin duka duniya rabbi kare da mun salati na annabi gatan duniya wanda alfarmarsa ta sami ke numfashi duniya har da alai har sahabbansa nasa a gyaran tarbiya a ciki nasa da sidi bage gwarzo mai san al'umma shakundum sai da bage ka taka lafiya ga bujimi na bujin sama maliya sabon sarki kake ɗan lafiya mu ne maka addu'a tafiya ta ani nake yau ga nagarin kuma lafiya domin yin albishir a gare ku nake ɗan lafiya yau dai an yi naɗin sarki an kare lafiya sai da bayan aka yi wa naɗin sarki mu mun zo mun yaba kuma mun masa addu'a mun ce ya gama lahu lahiya rabana ya rika maka ubangida ka gama lahu lahiya shakundum sai da bayan ka taka lafiya ga bujimi na bujin sama maliya sabon sarki kake ɗan lafiya mu ne maka addu'a ku gafara yau zaki in ya zaka shi mulki ya saba ya iya haka ne dan sarki yake ji kan sarki igatan duniya aka gama duniya ka zama turmi shadaka shakundum sai da bage ka taka lafiya ga bujimi na bujin sama maliya sabon sarki kake ɗan lafiya mu ne maka addu'a sarkin lafiya ne bujimin kuma lafiya ne mai san lafiya ne mai kishin lafiya ne dan sarkin lafiya ne mai kishin lafiya ne in ka damu muje zaki sai da bage bani na yau kai shi a gaba sai da bage ka taka lafiya ga bujimi na bujin sama maliya sabon sarki kake ɗan lafiya mu ne maka addu'a gaba da sai da bage ne murna na taho na taya maka domin ka zama sarkin lafiya karo ɗaukaka ya Allah ya ja kwana sannan ya maka jagora ya ƙara taya maka gwarzona in ka ja mu muje ka wucin gora hadarin sama kin kallo kai ne mai tarin jama'a ya Allah ya daɗo girma ubangidan mu kaucin gora ba mutum ba sai dai Allah an buga da kai an barka mu zuna bushiya dan mala yana gani zai barka
ta ci shi in sai da ba ya ikon Allah Allah ya ƙara da girman shi sarkin mu mai dubin sallah an gana safa gana maraice sha kundum sai da ba ya ka taka lafiya taka lafiya ga bujimi na bujin sama maliya sabon sarki kake ɗan lafiya mu ne maka sabon sarki kake sha kundum sai da ba ya ka taka lafiya taka lafiya ga bujimi na bujin sama maliya sabon sarki kake ɗan lafiya mu ne maka addu'a ni alhaji awo makar yana nan Allah ya kara kauna makwagijin lafiya nawa Allah ya kara kauna kaftin mansur mukutar lami ya Allah ya kara kauna salanken lafiya na yabawa Allah ya kara kauna malan dalhatu dahiri na yaba ya Allah ya kara kauna limamin lafiya kai da bawa ya Allah ya kara kauna alhaji abdullahi moyina nan ya Allah ya kara kauna moyin lafiya kai da bawa ya Allah ya kara kauna malam arazi gwammu ne shi ya Allah ya kara kauna sarkin fadan lafiya kai da bawa ya Allah ya kara to ina kake jan zaki gaisuwa nake ga minista jinjina nake ga adan garin lafiya na gaishe ka tafiyar ka sannan a sannu baban zarar din na gode na mai na uwar alawarka makiyin kama ya shata ubangidan mu kaucin gora mai cirar ka sai ya barka jamu an gwamnu fatima Allah ya kara da girman ka jamu jini na sarauta baban sa dan gidan ari babarsa yar gidan dalla gaisuwa nake ga minista ubangidan mu na gaishe ka yara bana ya kare zaki na jamu mu minista yara bana ya kare zaki na sama Aisha kundum sai da baki ka taka lafiya taka lafiya ga bujimi na bujin sama maliya sabon sarki kake ɗan lafiya mu ne maka addu'a sabon sarki kake ɗan lafiya mu ne maka addu'a Aisha kundum sai da baki ka taka lafiya taka lafiya ga bujimi na bujin sama maliya sabon sarki kake ɗan lafiya mu ne maka addu'a taka lafiya ga bujimi na bujin sama maliya Aisha kundum sai da baki ka taka lafiya taka lafiya ga bujimi na bujin sama maliya sabon sarki kake ɗan lafiya mu ne maka addu'a ga mai neman ƙarin bayani 080 33 29 60 85